gaida ku masu gida sanni mata. Mata a gaida ku masu gida sanni mata. Dukkan gidan da ba 'yan mata je ka furta wannan gidan kira shi da kango. A gare ku zana nuna bajinta ba karanta waƙar ku dole in sa dango. Masu gida sai a ba ku sarauta ba karanta baiti gare ku yau zan doko. Mata a radi ku ne jigo, in babu ku ina zan girgo. Ku ne kuke rufa mana bargo sannu mata. Nake ta bugawa sai ku yi rawa zan so ku jijjiga mana bodi. Wata sabuwa nake dokawa baki muwa zan jura duka mai mana radi. Matan garin muke haskawa na yi rantsuwa zan bi ku bani mun wani gardi. Ga shadda mai fazan yi da yadi, mai neman maza kira shi balidi. In kun gan shi sai ku samu sarodi ya ƙi mata. Mata a gaida ku masu gida sanni mata. Lallai duniya akwai ta da daɗi, ta fi daɗi inda ciki da tarin mata. Shuke saka mu mai nishaɗi, mai zumuɗi har zuciyar mu za su faranta. Rayuwar mu babu so mun faɗi, sai na faɗi a gare mu su suke mana gata. Shi ne yasa nake karaɗi, mata gare mu ku ne mahaɗi. Dan sai da ko muke jin daɗi sannu mata. Daɗi na duniya mata ne kuma haka ne sai jahili zai yi jayayya. Ku ne kuke tafi da mutane kuma haka ne ku ne kuke ba da tarbiyya. Darajar kuma wanda zai danne a ƙarya ne dan ba kamar dukkan shiya. Mata muke yi wa soyayya, bazar ku ce ta sani na juya. Na gaida ku da kyawun niyya sannan mata ka gwalangwaso da fur da idanu. Mata ne dan ba kamar ku kuncin cuta. In dai ana bayanin girki mata ne nan ɓangaren fakun gawarta. Sanadin zuwan mu nan duniya mata ne lallai mu bi su sun cancanta. Dukkan gida kuna da sarauta, ku ne ake siyawa mota. Ku aure mutum ya gangaye muku bauta sannan mata. Mixed by Umar UK. Ai sama ai sama ai sama ai sama ai kasa ai kasa ai kasa ai sama ai kasa hayya. Ni ba na rena jinsin mata, na tabbata domin gare mu sun mana rana. Mata iyayenmu ne lallai, ƙarshen batu in babu su ina zan kwana. Su ne ƙwarai suka yi mana riga nan duniya a gare su kaga mun amfana. Tamuran su dole in yi bugawa, kuma babu ran da zan denawa. Haya wakar ku zan ta yin rerawa sannu mata. Sauti daga UK Multimedia.